الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana safiyar rana asabar ce da ta daidai da 5 ga watan Rabi'ul Thani hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1434 daidai da 16 ga watan Fabrairu shekara ta 2013. wannan shine kasar na 74 daga cikin jeren giyar kasusuwan tafsirin alqur'ani mai girma wanda muka watake da alqur'ani mu'jizar mu'jizoji. idan jama'a ba su manta ba muna tafsirin cikin suratul baqara yayi tafsiri har an kai aya ta 148 anan muka kwana insha Allah ta'ala akan ta ne kuma za mu dauko karatun sannan mu dasa. kar a manta suratul baqara na daga cikin surorin farko da suka sauka isar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Madina, wadda zaman Madina ya sha bamban ta bangarori da dama dangane da yanayin Makka inda annabi da sahabbai shi suka yi hijira suka taso. Madina babban birni ne wanda yake cike da mabambantan aƙidoji da addinai da ƙungiyoyi da kuma ɗariƙu mabambanta. Madina birni ne wanda yake cike da mabambantan ƙabilu waɗanda suka taso daga nahiyoyi mabambanta na duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo ya riski wannan gari yana cike da waɗannan mabambantan addinai da aƙidoji, mabambantan ƙabilu da kuma al'ummomi. Allah madaukakin sarki domin ya tabbatar da cewa lalle alqur'ani ya dace da kowane wuri kuma ya dace da kowane zamani da kowace irin al'umma, sai Allah ya saukar da suratul baqara wanda tun farkonta ta fara bayani dangane da mu'minai, ta bayani dangane da kafirai daga cikin maguzawa, domin har zuwan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Madina akwai burbushin su. Suratul Baqara ta magana dangane da Yahudawa da Kiristoci, sannan ta magana waɗanda kullum suke dabaibaye addinin musulunci daga cikin gida su ne munafikai. Musamman sai bayani dangane da tarbiyyar musulmi da gina musulmi akan haƙuri akan addini, da kuma haƙuri dangane da duk wani ƙalubale da za su samu kansu saboda sun riko da addini. Sannan suratul baqara ta zo da bayanin shari'o'i da ladubba da tsare-tsaren zamantakewa da suka shafi aure, kisan aure ta hanyar saki ko hul'i, da bayani dangane da idda da kuma bayani dangane da takaba. wannan shi yake nuna maka shumuliyatul islam, wato addini is a complete reference. addinin musulunci ba ibada ce kadai ba, ibada tana ciki, tattali na ciki. don haka akwai bayanin kasuwanci da kuma bayanin mafi hadari daga cikin nau'in kasuwanci shine riba a cikin wannan sura. wannan sura tana dauke da bayanai ire-iren waɗanda dukkanin dan adam in ya samu kanshi a rayuwa zai so ya ji menene Allah madaukakin sarki zai dora shi akai. muna karatu dangane da ayoyin da ke magana game da sauyawa annabi alqibla. a lokacin da annabi yake Makka sallallahu alaihi wa alihi sallama, idan ya tashi sallah yana fuskantar Ka'aba ne. isowar shi Madina ke da wahala, sai aka ga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya juya yana fuskantar Baitul Maqdis. anan ne sai Yahudawa da munafikai da waɗanda suke da ainihin rauni daga cikin musulmi suka yi ta maganganu cewa menene ya juyar da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga kan alƙiblar da yake akai.
masu waɗannan maganganu sun bambanta kamar da ne ishara, manufofinsu da tunaninsu ya bambanta, amma dai dukkaninsu sun waye gari sun samu kansu a cikin kuskure, domin sun gaza fahimta cewa shi annabi ba gama garin mutum ne bane, mutum ne da yake aiki da umarnin Allah, bai taba yin bugun kirjin kanshi ya dora kanshi akan wata fatawa ko kuma wani abu da yake aikatawa ba. Da haka suka yi ta maganganu Allah madaukakin sarki kuma tun kafin a saukar da dokar da za ta nuna wa annabi ya sauya alƙibla shi, Allah ya san dama an sauya alƙibla din za su yi maganganu, don haka tun da dumi-dumi Allah yake cewa sayaqulu sufaha'u minan nas, wawaye daga cikin mutane za su ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha, alqiblar da suke akai me ya raba su da ita suka bar ta suka koma wata. Bayan duk da Allah madaukakin sarki zama karantar da mu wannan irin cece ku ce wanda kafirai, munafikai da ainihin makiya addini suka yi ta yi, sai Allah ya ce wa likullin wajhatun huwa muwalliha. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ولكل فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. الله مدوكاكين sarki yace likullin wajhatun huwa muwalliha. Kowanne daga cikin mabiya addinai yana da alƙiblar da ita yake fuskanta, ma'ana bayahudi yana da alƙiblar da in ya tashi bautar ubangijin shi ita yake fuskanta, hakanan nasara kirista shi ma in ya tashi bautar nashi ubangijin yana da tashi alƙiblar da yake fuskanta. To haka nan kuma musulmi Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku taku alƙiblar wadda ita ta dace ku fuskanta. Ashe a ƙarƙashin haka me ya zafi? Ba lallai ne taku alƙiblar ta daidai da tasu ba ko kuke ba. Sannan su ma da suke fuskanta waɗannan alƙiblolin nasu, ba san irin matakai yanda Allah madaukakin sarki ya bi su har ya kai su zuwa ga wannan alƙibla tasu ba. Idan kuma san zuciyarsu ce ta kai su zuwa ga fuskantar waɗannan alƙiblolin, ba a san waɗanne irin matakaiya suka bi har suka kai zuwa ga wannan alƙibla ba aka ga suna fuskanta ba. Wato wannan Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya ne wallahu a'lam dan ya mai da martani da Yahudawa da suke wancan cece ku ce akan musulmi da suna fuskanta kaza yanzu sun dawo wuri kaza. Sannan ya zama tasliya lil mu'minin, lallashi da ban haƙuri da kuma kwantarwa da mu'minai hankali akan cewa kowa yana da tashi alƙiblar, don haka kowa ya iya Allahn shi ya wanke. Kiristoci ku fuskanci taku alƙiblar, Yahudawa ku fuskanci taku alƙiblar, musulmi ma ku fuskanci taku ainihin alƙiblar. Fastabiqul khairat, Allah madaukakin sarki ce mu'minai ku dai ku yi gaggawa zuwa ga alherai da Allah madaukakin sarki yake dora ku akan su. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a, duk inda kuke Allah madaukakin sarki zai tattaro ku gaba daya. Ka fuskanci alƙiblar musulmi, ka fuskanci ta Yahudawa, ka fuskanci ta Nasara, ko a ina kuke ranar da hisabi ce Allah zai tattaro ku gaba daya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah ne iko ne akan komai. Wannan aya kamar yadda na bayyana, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu'minai dangane da alƙibla ta Ka'aba. To duk wata cece ku ce da za a yi ita ce kadai alheri, kuma a ƙarƙashin ta ne alherai masu ɗimbin yawa za su ta biyo baya. Dan haka duk wani musulmi
in yayi farilla yayi nafila idan ya zo zai yi ko in yayi nafila ya bi bayan ta da farilla ana ka zo za ka yi sallah azhar to kai nafila kafin azhar idan ka idar da azhar din kai nafila bayan ta ka zo za ka yi sallar la'asar kai nafila in ka idar da sallar la'asar kai nafila sunna ta tabbata akan haka a cikin hadisai ingantattu wanda sahabi Abdullahi dan Umar Allah madaukakin sarki ya kara musu yarda rawaito a cikin wadanda ainihin Imam Bukhari ya rawaito da Imam Ahmad dan haka ku gaggawa aikata alkhairi ta hanyar ibada sadaka sadar da zumunci ayyukan alkhairai domin ku san cewa duk inda kuke a duniyar nan Allah madaukakin sarki zai tattaro ku gaba daya saboda Allah mai iko ne akan komai al-Imam Abu al-Aliya ɗaya daga cikin malaman tafsiri na farko ya fassara wannan aya kamar yadda kaji nayi ishara a fassara ta da yake cewa lil yahudi wijhatun huwa muwalliha da yahudi yana da tashi alqiblar wadda ita kadai yake yadda da ita kuma ita kadai yake fuskanta walin nasrani wijhatun huwa muwalliha hakanan kirista yana da tashi alqiblar ita kadai yake fuskanta وهداكم أنتم أيتها الأمة إلى القبلة التي هي القبلة ko kuma mu'mine Allah ya shiryar da ku al-qibla da ita kadai ce al-qibla wa ruwa an mujahid wa ata na'u hadha haka nan aka samu daga malam mujahid daga malam ata su ma sun yi wannan fassara cewa kowane mabiyin addini yana da ainihin tashi al-qiblar ko kuma musulmi sai Allah ya dora ku akan al-qiblar da ita ce kadai al-qibla الإمام ابن كثير يتي وهذه الآية شبيهة بقوله تعالى wannan aya ta yi kama da maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja kowane ɗaya daga cikin kuwa ko al'umma mun sanya mishi tashi shari'ar sannan mun sanya mishi tafarkin aiki da shari'ar menene bambancin tsakanin shari'a da kuma minhaj shari'a ita ce minhaj shine shari'a amma a wannan wurin da suka hadu da Allah yake cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja kowanne mun sanya mishi shari'a da kuma tafarkin bin shari'ar na nufin shari'ar ita ce dokar ita ce ibada hanyar aiki da wannan ibada ita ake kira minhaj misali sallah dukan annabawa Allah madaukakin sarki ya shar'anta musu sallah annabawa Allah ya shar'anta musu ibadoji na azumi zakka da hajji waɗannan rukunai da ka gansu guda biyar na musulunci kowane annabi akwai su a cikin addinin shi sai dai yaya annabi Musa yake tashi ta sha bamban da yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama yake aikata tashi dan haka kowane mabiyin Allah ya saukar mai da shari'a sannan kuma Allah madaukakin sarki ya saukar mishi da tafarkin da zai bi shari'ar to dai ta shari'o'in da Allah madaukakin sarki ya saukar wa annabawan da so gabata Allah da kanshi da ya saukar da su bai saukar da su don su zama shari'o'i na dindindin ba dan haka kowane annabi ya gushe in Allah madaukakin sarki ya tashi turo wanda zai zo a bayan shi in har ba mujaddidin shi bane wato ba mai sabunta addinin da magabacin annabi ya gabatar bane to zai zo da sabuwar doka da kuma sabon tafarki kenan wannan yake tabbatar da shari'o'in nasu ba na dindindin bane annabi manzo mafi girma daga cikin annabawan bani Isra'ila da manzanninsu shine annabi Musa littafi mafi girma daga cikin littattafan bani Isra'ila shine littafin at-Taura amma Allah da kanshi bai aiko annabi Musa don sakon shi ya game duniya har ta tashi ba Allah bai aiko at-Taura don ta zama littafi na dindindin har zuwa ƙarshen duniya ba dan haka Allah madaukakin sarki ya tayar da cikin gidan annabi Dawud aka sake samun Isa alaihi salatu wassalam ya tashi ya sake sabunta addinin annabi Musa kuma ya zo da gyare-gyare da sauye-sauye da tafiya
sai Allah madaukakin sarki ya tawar da wani sabon annabi tun gam daga cikin salsalar zuriya annabi Ibrahim, amma shi kuma ta hanyar Isma'il alaihi salatu wassalam. Wannan annabi shine Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda tinkatin kakannin shi Ibrahim da Isma'il suna ginawa Allah daki suka rinka addu'a, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ya ubangiji ka ta musu da wani dan aikenka daga cikin su, yatlu alaihim ayatik, wanda zai rinka biya musu ayoyinka, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yu'allimuhum ma lam yakunu ya'lamun. Haka Allah madaukakin sarki yasa su suka yi ta waɗannan addu'o'i a bangarori mabambanta da alqur'ani ya bamu labari. Dan haka da annabi ya bayyana sai rinka cewa ana da'watu abi Ibrahim, addu'ar nan da babana annabi Ibrahim ya tayi a cikin alqur'ani ni ne ta tashi a kaina. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya aiko da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da annabi yazo Allah madaukakin sarki ya umarce shi da yace, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Ya ku jama'a, Allah da yake da mallakar samai da ƙasa shine ya aiko ni zuwa gare ku baki daya. Dan haka annabi Muhammad manzo ne zuwa ga larabawa quraishawa da larabawa waɗanda ba quraishawa ba, al-arabul ariba wal arabul musta'riba, larabawa ɗan asali da kuma larabawa waɗanda suke asalin su suna da wani yare amma daga baya larabci ya mamaye su, kamar shi kanshi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙarƙashin wannan annabi sallallahu alaihi wasallama sakon shi zuwa ga baƙaƙen fata da turawan yamma da turawan ko'ina da bafulatani da babarbare da inyamuri da bawarabe, ba wanda ya fi wani cancantar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama matukar shi mu'mini ne. A ƙarƙashin haka Allah ya aiko annabi da addinin da yake na dindindin, ya ɗora sha alƙiblar da take ita ce cibiyar duniya bi shahadatul qasi wa bani, wanda ke cikin gidan addinin musulunci ya yarda cewa Ka'aba ita ce tsakiyar duniya. Haka nan wanda yake nesa daga addinin musulunci ya nisanci Allah ya kafirce mai. Tsawon zamani da binciken ilimi ya tabbatar da cewa Ka'aba ita ce tsakiyar duniya. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Wannan na daga ƙalubalen da ya riƙewa malaman kimiyya da fasaha na wannan zamanin a 'yan shekaru da basu wuce 3 zuwa 4 ba. Bincike ya tabbatar da cewa Ka'aba ita ce tsakiyar duniya. To a tsari kuma na physics, idan aka tashi za a fitar da lissafi da ƙididdiga, to daga tsakiya ake ɗauka. Duba yadda ake reading compass. Don haka ya haifar da kenan agogon duniya kaf, to in za a yi kiyasin shi sai dai a yi kiyasin shi a ƙarƙashin agogon Makka. Kenan Makka ita ce GMT, ita ya kamata a yi lissafi da ita. Idan aka samu Makka tana ƙarfe 8, Najeriya za a same ta tana ƙarfe 6. A daidai wannan lokaci sai ka ɗora awanni 4 sama da Najeriya, ko kuma ka ɗora awa 2 sama da ainihin Makka, shine agogon Pakistan, Iran da ainihin ƙasashe irin su Afghanistan. To kun ga idan ka dawo abin da suke kira GMT, shi kuma mu a nan ƙasar Afirka sai a ce shi daidai da agogon Ghana. A lokacin da Najeriya take ƙarfe 8, to Ghana ƙarfe 7 ne. To Najeriya tana ƙarfe 8, Ghana tana ƙarfe 7. To a daidai lokacin Saudiya za ta zama tana nawa kenan?
tana karfe 10. to ku dubi yadda kimiyya ta bauɗe kuskure ya faru a duniyar kimiyya. Mana abin da yau malaman kimiyya na duniya suka sallama wa tsawon shekaru aru wanda sun fi shekaru 300 shine agogon gane shine yake saiti da agogon GMT. kuma kun ga GMT da gaskiya shine kenan ya kamata ya zama daidai da inda Saudiya take. Mana kenan kun ga an yi kuskuren awa 3 kuma an zauna akan wannan kuskure ɗin shekaru. kuma yanzu sun zo sun gano sun shiga sun fita sun kai sun komo sun rasa abin da ke damu su. don haka tantamar da suke shin su baiwa Ka'aba wannan credit din ko kuwa su tsallake su bi agogon da ke biye da bayan agogon Ka'aba shine agogon Qudus. sai suka ce to ai ita ma Qudus din ta fi kusanci da kasar musulmi fiye da kasar Yahudawa domin an ce birnin Qudus domin agogon Makka da agogon birnin Qudus sun yi daidai wa daida. don har wayo an ce birnin Qudus za su ga cewa darajar dai ta sake komawa zuwa ga musulmi. da ga su kai suka ce this is nonsense, wannan abun ma shirme ne kawai bai da wani muhimmanci a watsi da shi. to wannan kuma aka ce shirme ne a cikin kimiyya da fasaha, to akwai abubuwa da dama na kimiyya da fasaha waɗanda suka shafi yanayi da ilimin sarari da tashin jiragen sama da gudanuwarsu da harba tauraron ɗan adam da kuma tsaye da shi a sararin samaniya da hatta yadda dish yake aiki yake ɗauko hoto, duk wannan yana da alaƙa da waɗannan abubuwan. amma satubbi lakal ayyamu ma kunta jahila. ranar duk da suka bawo suka karɓi wannan gyaran ko to a wannan ranar kimiyya da fasaha na waɗannan abubuwan da na faɗa ko za ta ƙara ainihin haɓaka domin wannan kuskuren ya haifar wa da kimiyya da fasaha mai ɗimbin yawa musamman a ilimin space technology, a ilimin sararin sama, ya haifar mata da kurakurai masu yawa da kuma cin nasara akan gano wasu al'amura masu yawa. don haka ita wannan alƙiblar da Allah madaukakin sarki ya ɗora mu'mini akai ita ce kadai alƙibla, ita ce daidai. Allah madaukakin sarki cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama litunzira ummul qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi. Allah ya saukarwa da Annabi alqur'ani ne dan yi wa'azi ga mutanen Makka, wadda Makka ita ce uwar alƙaryai, the mother of the cities, ita ce uwar alƙaryai. to sai ce wa man haulaha da waɗanda ke kewaye da ita, kenan duk inda aka dubi duniya daga ko'ina to wannan gefe ne daga cikin gefen da ke ainihin gefen Ka'aba, gefe ne daga cikin gefen da ke Makka, wato Makka ita ce a tsakiya. wannan kuskuren fa jama'a shi ya haifar da abinda a geography ko a history a yau ake kira gabas ta tsakiya. Gabas ta tsakiya fa kuskure ne, gabas ta tsakiya kuskure ne. duk wannan lissafin da aka kuskure ma shi ya haifar da wannan. kamar da na faɗi, duk wanda yake da ilimin kimiyya da fasaha ya ƙware game da physics, ya je ya ɗauki ainihin wato compass ya auna yadda duniya take, zai gane cewa lissafin da aka yi cewa gabas ta tsakiya to kuskure ne. gabas mafi nisa kuskure ne, a sharqul awsat da sauran abubuwa duk wannan lissafin ya biyo baya ne akan ba a yadda an ɗauki cewa Makka ita ce tsakiya ba. to an ɗauki Makka ita ce tsakiya, to a lokacin ne za a gane waɗannan kurakuran da suka faru. na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. dan haka jama'a, Allah madaukakin sarki ya zaba musulmi wannan ainihin alqibla ita ce Makka. wannan aya da ke kama da waccan da Allah yake cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a lahadakum laja'alakum ummatan wahida walau sha'a Allah laja'alakum ummatan wahida
da Allah ya so da ya mai da ku al'umma daya ba kun zama shari'a ɗaya kuke bi kenan yanzu wannan ayar ta ne mana ishara ba Allah ya nufa ba zama dukkan mu musulmi ne alqibla ɗaya za mu bi an gane walakin liyabluwakum fima atakum sai dai Allah yana nufin ya jarabce ku ne a cikin shari'o'i da dokoki da ya baku fastabiqul khairat dan haka ya koma mene ku gaggawa zuwa ga alherai ila Allah marji'ukum makomar ku gaba daya zuwa ga Allah ce ila Allah marji'ukum jami'an makomar ku baki dai zuwa ga Allah ce kaga idan ka dubi wannan ayar da kyau ko to tana daukar ma'ana ayar da muke fassarawa domin ayar da muke fassara tana cewa wa likullin wujhatin huwa muwalliha kowane mabiyin addini da aqida yana da alqiblar da ita yake bi Allah nan kuma yake cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja kowannen kuma sanya wa shari'a da tafarkin da yake bi sai kuma Allah yake fastabiqul khairati a can nan kuma sai Allah yake walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida da Allah ya so da mai da ku al'umma daya walakin liyabluwakum fima atakum sai dai Allah na gwada ku ne yana jarabta ku ne a cikin dokokin da ya baku fastabiqul khairat dan haka sai ku ainihin rinka ayyukan alkhairai ila Allah marji'ukum jami'an makomar ku ga Allah take gaba daya can kuma Allah yace aina ma takunu ya'ti bikum Allah jami'a duk inda kuke Allah madaukakin sarki zai tattaro ku gaba daya inna Allah ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne akan komai Allah mai iko ne akan komai wannan ita ce aqidar musulmi akwai wani kuskure da ya shiga cikin musulmi dangane da wannan mas'ala ta tabbatarwa da Allah iko akan komai su da dama sai kaji suna cewa inna Allah qadirun ala ma yasha'u wannan mummunan kuskure ne aqida ce ta mu'tazilawa aqidar ɗan qalaqato ce ita ce take nuna cewa inna Allah qadirun ala ma yasha'u Allah yana da iko ne akan abin da ya so kenan tana lazimta Allah bai da iko akan abin da bai so faruwar shi ba aqidar musulmi ita ce Allah yana da iko akan komai duk abin da kaga yana faruwa a duniyar nan ko da mugun abu ne ko to haka Allah madaukakin sarki ya nufi wannan abu ya faru kuma yadda kaga yana faruwa haka Allah ya tsara shi ba ya wuce ikon Allah bane ba kuma ya fi karfin Allah bane don haka yake faruwa sai dai kuma Allah madaukakin sarki baya sha'awa baya son alƙasharri sai alheri amma kuma cikin kaddara Allah sai Allah ya kaddara akwai munanan abubuwa da za su faru don wata hikima daga ainihin cikin hikimomin shi wallahu ta'ala a'lam Allah madaukakin sarki ya taimaka don haka Allah yana da iko akan ya tattaro ku duk inda kuke haka nan mutumin da bangarorin jikin shi suka tarwatse saboda hadarin jirgin sama ko saboda wasu mabambantan dabbobi sun kama su sun kacaccala naman shi sun cinye Allah madaukakin sarki yana da ikon ya harhaɗo shi gaba ɗaya a ranar alkiyama kuma ya mishi hisabi hadisi ya zo sahihi cikin musnad al-imam Ahmad da sahih Muslim annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bada labarin wani mutum ne wanda zunubai sun yi mishi yawa shi da kanshi ya furuci da aikata waɗannan zunubai yazo rasuwa sai tattara Aisha yace idan ya rasu su kona shi su dura tokar shi a cikin buhu su je su bari sai guguwa ta taso ko iska ta taso mai ƙarfi a bakin teku sai su daga tokar tashi sai su daga ta sai biya sheke ya bi iska wasu bangarorin kuma su fada ruwa kenan shi a iyakacin tunanin shi in yi haka to ya gudu daga Allah Allah madaukakin sarki ya dauki ran shi kuma ya bar su suka duk abin da uban ya so su aikata yana gama aikata haka sai Allah ya tattaro shi sai aje shi gaban shi yace me yasa ka aikata haka sai ya ce wallahi tsoron azabar ka kawai sai Allah ya ce je kana yafe maka saboda duk inda bangarorin jikin dan adam suke Allah zai tattaro su a ranar alkiyama duk inda mutane suke a cikin dutse suke rayuwa ko a kogo suna rayuwa ne a tsibiri ko suna rayuwa a tudu
Allah madaukakin sarki zai tattaro su domin ya musu hisabu a ranar alkiyama. To bayan da Allah madaukakin sarki ya tsaya ya ja hankalin musulmi dangane da muhimmanci da kuma darajar alqibla da ya dora su akai, sai Allah ya sake maimaita irin umarnin da ya gabatar a baya, yace wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Na'am. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. Allah madaukakin sarki ya sake maimaita irin wannan umarni wanda ya gabatar da shi a baya, yace wa min haythu kharajta, ya kai mu'mini daga duk inda ka fito kowane bangare na duniya ne, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka sanya fuskarka ta fuskanci inda masallaci mai alfarma yake wato Ka'aba. Wa innahu lal haqqu min rabbik, wannan dokar ita ce kadai gaskiya daga ubangijinka. wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah bai gafala ba game da duk abin da kuke aikatawa. Ka fuskanci alqibla daidai ko ka saba mata, Allah yana nan yana ganin ka. A cikin wata qira'a ta alqur'ani a karkashin wannan aya, wama Allahu bighafilin amma ya'malun, Allah bai gafala game da abin da duk bayan shi suke aikatawa ba, ko kuma Allah bai gafala game da duk wani makirci da kulle-kulle da makiya manzon Allah suke da dangane da sauyin alqibla. Allah ya sake cewa wa min haythu kharajta. Na'am. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Allah malaukakin sarki sake cewa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, daga duk inda ka fito kowane bangare na duniya ka sanya fuskar ka ta daidai da masallaci mai alfarma idan zaka bauta wa Allah. wa haythu ma kuntum, haka nan duk inda kuka kasance ya ku mu'minai, fawallu wujuhakum shatara, ku sanya ainihin fusakunku su yi daidai da ainihin wannan masallaci mai alfarma. Allah ya saukar muku da wannan doka ne li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, dan kar mutane su samu wata tacewa akan ku, a dauka cewa da son zuciyarku ne kuka sauya alqibla daga ainihin Baitul Maqdis kuka sake dawowa ainihin Ka'aba. Dan mutane zama ba su da wata ta cewa duk abin da mutum ya taso zai ce sai ku ce Allah ne ya ce da mu. Ina fata an gane. Domin kun ga a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka yana fuskanta Ka'aba, da ya dawo Madina ya fuskanci Baitul Maqdis, babu wata aya a nan. Wannan ya ba da dama an ta ce ku ce. Wannan ya ba da damar an saka wa mu'minai shubha da ke cikin musulunci. Cewa to yanzu mutumin naku ya ce da wahayi yake aiki, ina wahayin da kuma yace mishi haka. Wannan magana har munafikai sun rinka fadinta. To lokacin da Allah madaukakin sarki ya tashi dauke Annabi daga Baitul Maqdis ya sake komawa da shi Ka'aba, sai Allah ya saukar da lugudan waɗannan ayoyi waɗanda suke ta magana akan ajuwa a fuskanci alqibla. Wacce alqibla ita ce Ka'aba, ajuwa. To Allah madaukakin sarki wannan umarnin ya faɗe shi ya nanata ne, amma duk lokacin da ya faɗa in ya tashi cike maganar sai ka ga salon cikewar ya sha bamban da wanda ya gabata.
dubi ayar farko da tace wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram kaga ai ta yi daidai da aya ta biyu wadda ta biyo bayan ta da ita ma ta ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram amma ta farko da ta tashi sai ta cike da wa mallahu bighafilin amma ta'malu Allah bai gafala game da duk makircin da kuke manzon Allah dangane da sauya al-qibla ba Allah bai gafala dangane da ibadojin da kuke ba ku mu'minai Allah ba zai bata ladan ibadar ku da kuka wata 16 ko 17 kuna fuskantar Baitul Maqdis ba sannan da ya sake cike wannan tabbi sai kuma yace wa haythu ma kuntum haka nan ya ku mu'minai a duk inda kuke to sai zama wancan umarnin kenan ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam to dan kada kuma wani ya ce to ai umarnin Annabi akaiwa to wannan ayar da ta zo sai ta ce haka nan duk inda kuke ya ku mu'minai to kuma in kun tashi za ku bauta wa Allah za ku ainihin fuskanci wannan daki mai alfarma ne me yasa Allah ya saukar da waɗannan dokokin dan Allah ya ba ku bakin tsanya dan in zama ba ku da cewa ba waɗanda za su ce muku wani abu dangane da mas'alar fuskantar Ka'aba illa allazina zalamu minhum sai waɗanda suka kafirce wa Allah ta hanyar zalunta kansu daga cikin su fala takhshawhu kar ku sake ku ji tsoron waɗannan wakhshawni ni kadai za ku ji tsoro wa li utimma ni'mati alaikum domin ni kadai ne zan cika muku ni'imata idan kuka bi ni wa la'allakum tahtaduna kuma lalle za ku samu shiriya ta idan har kuka ainihin bi abin da nake cewa wannan aya a cikin ta akwai gagarumar tarbiyya ga musulmi jama'a kenan musulmi su bi shari'ar Allah menene kafirai za su ce ne munafikai za su ce muku gida baya za su ce muku ƴan ƙauye za su ce muku ƴan ta'adda za su ce muku masu zafin ra'ayi za su ce muku waɗanda suke kansu bai waye ba a cikin ƙarni na 21 duk abin da za su ce muku Allah maɗaukakin sarki ke cewa kar ku ji tsoronsu a yau akwai da dama daga cikin musulmi waɗanda ba don komai ba yake aske gemu ko yake rage shi sai dan a ofis ɗinsu za a tsangwame shi sai dan a wurin da yake zuwa yi musu aiki za a rinka ganin cewa shi ya zama bare daga ciki yau musulmi nawa ne tafiya za ta kama shi ƙasar Ingila ko ƙasar America amma idan ya tashi tafiya sai ya ainihin nemo inda court take ko da a ƙasar su ba a taɓa ganin shi da court ba sai gyaran fuska ya kokarin aske gemu ko kuma ya kokarin rage shi me yasa wadi yana yin haka ne saboda yana jin tsoron kafirai shi kuma kafiri idan ya tashi shigowa kasarka da addinin shi da al'adar shi da komai nashi yake shigowa kuma baya sassautawa a lokacin da bature ya bayyana a kasar Kano a matsayin rasdan na Kano daga jiran wanda yake yawo bature ne rasdan ne na Kano amma daga jiran wando yake zuwa fadar sarkin Kano a lokacin ne har Kanawa suka samu wata karin magana da suke cewa manya ko babba daga jiran wando yaran gari manyan gari suna tsoron ku ko kuma kuna tsoron yaran gari kirari ne Kanawa suke wa bature a wannan lokaci yara wato kuna tsoron yara manyan gari suna tsoron ku abin da yasa idan bature ya shiga birnin Kano ya shiga da gajeren wando ne sai yara su ta cewa la ku duro wani kace da gajeren wando sai su ta kallon shi to sai rinka gudu yana tsoron me za su yi sai ga yana canza tafiya sai ga yana abin da yana zambarwa shi yana tsoron yaran gari su kuma manyan gari suna tsoron shi wannan me yake nuna maka bature baya sassauta game da al'adar shi bature baya sassauta game da addinin shi ya zo ya samu mutane a arewacin Najeriya da tsarin su shine dukkan ranakun Asabar da Lahadi sune ranakun fara ayyukan office
ya zo ya samu wannan daula ta Usmaniya tana da ofisoshi tana da komai nata ka karanta littafin Du'aul Hukam shi ma lahum alaihim min al-ahkam wanda malam Abdullahi Gwandu ya rubuta shi tsarki ya tabbata ga Allah a cikin garin Kano ya rubuta shi ya kama hanya zai tafi aikin hajji Kanawa suka tare shi cewa da Allah ya rubuta musu littafi wanda zai bayyana shugabanci da kuma ainihin haƙoƙin da ke kan shugaba da kuma biyayyar shugaba da kuma haƙoƙin da ke kan mabiya. Malam Abdullahi Gwandu, Malam Shehu ya Musa, tsohon principal na UPE da ke nan Zaria, Allah gafarta mishi. Ya fassara wannan littafi da sunan Guide to Administrators. Idan kai dan boko ne ka zo ka samu kwafinka. Abin da muke cewa, idan ya zama turawa ba sa tsoron ku, za su shigo ƙasar ku. Idan ya zama turawa ba su da sassauci game da addininsu, game da tsarin rayuwarsu. Idan ya zama kafirai ba sa tsoron ku, za ka je ka samu ƙauye a ƙasar zage-zage ko Kanawa ko Katsinawa in ya murƙwaya ɗaya tilo ya buɗe kemis ko shago. Amma haka zai fito da asubahi yana fito yana goge bakin shi da gajeren wando. Ba zai taɓa yadda ya sassauta ya bi al'adar waɗannan mutane ta hanyar cin abincinsu ko kuma gudanar da al'adu irin nasu ba. Kenan baya tsoron ku. A nan tsoro da ake magana tsoro na haiba, tsoro na kwarjini, kuma kar ku sake ku musu haka. Sai da haka musulmi ku daina jin tsoron kafirai. Don haka musulmi a Najeriya ku daina jin tsoron gwamnatin Najeriya, kuna da ibada da za ku yi kuna jin tsoron ka a zarge ku daina jin tsoro. Duk inda ya kama ku je ku buɗe makaranta ku je ku buɗe makaranta. Duk inda ya kama ku buɗe masallaci ku buɗe masallaci. Duk inda kuke so ku kira sallah kar ku ji tsoron kowa. Duk wani jami'in tsaro ya zama barazanar shi kaf, amma ku zo ku kira sallah ku yi sallah, ƙarya ike yi. Addinin Allah ba a jin tsoron kowa. Allah madaukakin sarki yana cewa fala takhshawhu, kar ku ji tsoron su, wakhshawni za ku ji tsoro. Wannan magana Allah madaukakin sarki yana faɗin ta ne a ƙarƙashin shar'anta alƙibla da yawan musulmi kafirai suka yi ta ainihin maganganu waɗanda waɗannan maganganu za su iya raunata zukatun mu'minai. Waɗannan maganganu za su iya sa musulmi su ki aiki da waɗannan shari'o'in. Shi yasa yana daga cikin haɗari mafi girma da musulmi suka sami ƴaƴansu suna makarantu tare da kafirai. Ba a taɓa samun sharrin da ya kai wannan girma ba, a ce ɗan musulmi yana zaune aji ɗaya da ƴaƴan kafirai. ‘Ya'yan kafiran da ko miskala zarratin ba su da sassauci akan abubuwan da aka ɗora su a kai. Shirin da yake sama da wannan shine kana musulmi ka ɗauki ɗanka ka je ka kai wa kafirai su karanta maka da shi. Wannan ya fi komai sharri, ya fi komai haɗari. Ba don komai ba, zai tashi suna gwasale shi, zai tashi suna gwame shi. Saboda haka kafin wani lokaci duk wani kwarjini da haiba ta addinin musulunci ta fita a ran shi. Duk wata daraja da ɗaukaka ta kafirai kuma ta shiga cikin zukatan shi da kafirci. Wannan shi ya haifar mana da mutanen da a yau ake kiransu sarakunan mu a ƙasar nan. Wannan shi ya haifar mana da mutanen da a yau ake kiransu ƴan boko. Wannan tsarin shi ya samar mana da mutanen da a yau ake kiransu ƴan siyasa. Wannan shi ya samar mana da tsarin mutanen da a yau ake ganin su ne shugabanninmu. Suna cike da tsoron kafirai. Kafirai sun firgita su, kafirai sun razana su, kafirai sun tsoratar da su ta kowace hanya. Ba don komai ba, saboda rauni ko lalacewa imani da ke cikin zukatansu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Don haka Allah madaukaki yake cewa fala takhshawhu, kar ku ji tsoron su, wakhshawni za ku ji tsoro, wa li utimma ni'mati alaykum, domin ni ne zan cika ni'ima akan ku. Na sauka muku da alqur'ani, to idan kuka bi alqur'anin nan zan ba ku aljanna, shine ni'ima ta cika. Wa la'allakum tahtaduna, kuma haka shi zai sanya
ku ainihin shiru. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bayan da Allah madaukakin sarki ya tattauna mana waɗannan mas'aloli na ainihin alƙibla da fuskanta alƙibla da abubuwan da suka shafi ainihin wato alƙibla, Allah madaukakin sarki ce kama arsalna fikum rasulan minkum. Na'am. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. الله مدوكاكين سركي ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina, kamar yadda muka aiko muku da manzon ya zama daga cikin ku ne mutane ba mala'ika ba, daga cikin ku mutane yake ba aljanu ba. yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyin mu na alqur'ani. wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku daga shirka da fasikanci da zalunci da bid'a. wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, kuma manzon yana karantar da ku littafin Allah, yana karantar da ku sunnonin shi, wato irin ɗabi'un da ya zo da su. wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, yana sanar da ku abin da ba za ku taɓa sani ba in ba bai karantar da ku su ba. wannan irin bawar da muka yi muku fankuru ne, don haka ku rinka ambato na ku jama'a, ku rinka zikiri. azkurukum, ni ma zan rinka ambaton ku. washkuruni wala takfuruni, suna da alaka. ku gode min, kar ku ainihin rinka kafirce min. idan kuka dubi wannan aya jama'a, tana bayyana baiwa mafi girma da Allah madaukakin sarki yi wa ainihin mu'mine a wannan zamani. ita ce baiwa aiko da manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah yace laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haqiqa Allah wa mu'minai baiwa iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wa aiko musu manzo daga cikin su. aiko da manzo baiwa ce, amma me kuke tunani da Allah ya aiko mala'ika shine manzo? mutane ba su samu natsuwa su zauna a gaban mala'ika yana musu wazi ko yana karantar da su? ba za su samu natsuwa ba. ko wanda suna jin sakon amma suna cikin firgici. amma sai Allah madaukakin sarki ya tayar da wani daga cikin su, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. dan haka a cikin waɗannan mutanen Makka waɗanda rubutu da karatu ko kuma saukar da wa'ayi ba abu ne wanda ya zama sababban abu a gare su ba. Allah madaukakin sarki ya taba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. shine Allah yace kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko da manzo daga cikin ku, yana karanta muku ayoyin, yana tsarkake ku, yana karantar da ku ainihin wato ilimin littafi da hikima. anan malamai da suka zo sassara wannan aya suka ce ga bayani kamar haka. manzo yana karanta muku ayoyin mu, shine annabi yana ɗibo ayoyin alqur'ani yana tilawarsu, yana wa'azi, yana karantawa, ana saurare, ana jin daɗi, ana tsarkakuwa. sannan kuma wa yuzakkikum, yana tsarkake ku. tsarkakewa daga shirka, domin shirka ta zama wata bakar annakiya ga mutanen jahiliya. hakanan bid'o'i da ƙaurayi ma Allah madaukakin sarki. to hakanan zalunci da fasikanci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yazo yana ainihin wato tsarkake mutane daga waɗannan irin ƙazanto. to dukkanin wani malami da zai ɗauki ayoyin Allah yana wa'azi da su, yana karanta wa mutane, dole ne a cikin karantawar shi da wa'azin shi a rinka samun wannan tsarkakewar. ita ce ya tsarkake mutane daga shirka, ya tsarkake mutane daga bid'a,
ya tsarkake mutane game da ƙarerayin da ake wa Allah waɗanda su ne mafi girman zalunci, sannan sai zaluncin da mutane ke zalunta kansu da kuma zaluncin da mutane suke zalunta junansu isu to sa'annan sai fasikanci waɗanda nau'uka ne na saban Allah waɗanda mutane suka samu kansu suke yi amma ba su kai da shirka ba, sannan su kuma ba za ka iya kiransu zalunci kai tsaye ba. Dole ne dukkanin wani wa'azi ya sami irin waɗannan siffofin. To sai dai daga lokacin da wa'azi ya ɗauki wannan salon, to kuma wa'azi zai ɗauki salon irin salon da annabawa suka samu kansu. Ina fata an gane. Menene al'ummomi suka gaya wa annabawansu da manzanninsu? Wa qalat li rusulihim وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. kafirai ne suka ce wa mutanensu, ne suka ce wa manzanninsu, ko dai ku dawo ku bi addinin to kaji annabi ya zo yana hana mutane shirka, annabi ya zo yana hana mutane zalunci, annabi ya zo yana hana mutane kafirci, annabi ya zo yana hana mutane fasikanci. Yanzu ba wai so ake yi shiru ba, a'a abin da yace ba kyau din ya dawo ya bi shine kawai zai zaunar da shi lafiya. In ba haka ba fa la nukhrijannakum min ardina, za mu fitar da ku daga ƙasar mu. Fitar wannan imma a kore ka, imma a daure ka, imma a kashe ka. Ya kamata duk wani wanda zai da'awa, musamman matasan zamani waɗanda wai abin da suke tunani da'awa ita ce haddar Qur'ani, ka zo kai ta jawo ayoyi ka samu wawaye a gaban ka su ne maka kabbara, shikenan ran da aka kama ka aka daure ka kuma shikenan wai wannan zai sa kai saranda. Ka dawo ka bi abin da suke so. Wallahi matasa ku je ku karanta alqur'ani ku san ma'anar shi tukuna kafin ku fara wa'azi. Ku rinka karanta ire-iren wannan aya tana nan cikin suratu Ibrahim. Ku rinka karantawa, kuna jin yara annabawa suka yi gwagwarmaya, amma matashi sai taso kwana biyu sai fara wa'azi, bayan 'yan kwanaki kaɗan sai ka ji abin da yake wa'azin babu kyau, kuma ya bawo yana kara wannan abin shine la ta'udunna fi millatina, ya bawo ya bi addinin nasu kenan. Saboda me? Saboda an mishi barazana za a daure shi, saboda wai ya rubuta undertake, saboda me? Saboda yana neman mukami, saboda me? Wai saboda an tattaro mishi wai wasu dattawa wai sun ce wai dan me zai sauka shi a cikin rikici, zai iya fada da gwamnati ne? Sai ka ce kai ba fada kake da gwamnati ba, kana fada da zalunci ne. Za ka iya fada da masu mulki ne, sai ka ce ba da masu mulki kake fada ba, kana fada da masu zalunci ne. Iyakacin ta kenan. Saboda haka kan mai uwa da waji ne, duk wanda yake zalunci da shi ake fada, wadda duk take kafirci da ita ake fada. Saboda haka gwamnatin ku tana kafirci ne, to ta shigo cikin tattaro waɗanda ake fada da ita ne, amma ba ita kadai bace. Masu mulkin ku suna zalunci ne, sun shigo cikin tattaruwar waɗanda ake fada da su, amma ba su kenan ba. Kenan wannan yana nuna da'awa ba tana duban wani mai shirka ne shi kadai ke fada da shi ba. Da'awa ba tana duba wani azzalimi ne ko fasiki ko wani dan bid'a kwado ke fada da shi ba. Da'awa tana fada ne da dukkanin shirka gaba daya. Da'awa tana fada da dukkan zalunci gaba daya. Da'awa tana fada da dukkanin fasikanci gaba daya. Saboda haka ba shi daga cikin characteristics, wato siffofi na da'awar annabawa ya zama waɗannan 'yan bid'a su kaɗai ne ake fada da su. Dukkan ɗan bid'a kaf za a kulla fada da shi, dukkanin bid'a kaf za a kulla fada da ita, dukkanin shirka gaba ɗayanta za a kulla fada da ita. Da wannan ne yasa kaga ghazwatul muraisi da ghazwatul ahzab suka faru a tarihin musulunci. Ghazwatul muraisi Yahudawa ne suka bi suka rinka tattaro duk wani mabiyin wani addini da ke zaune cikin ƙauyuka cewa a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghazwatul Ahzab
mutanen makka ne suka aika wa da dukkanin kafiran duniya kaf goron gayyata cewa a zuwa yaƙi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa da Yahude da ke cikin ƙauye zai gayyato duk inda ƙauyawa suke, ya san cewa ba Yahudawa bane, idan ya san kamar yadda annabi Muhammad yake yaƙi akan yahudancin shi, haka annabi yake yaƙin wancan mai tsafi akan tsafin shi, haka annabi yake yaƙar wancan wanda yake siyan bayi yana sa su suna karuwanci. Da haka sai aka ce kowa ya zo da gudunmawa. Da haka larabawan ƙauye gaba ɗaya suka ta haɗa dukiya da makamai, suka yi ta ƙoƙarin tattaruwa domin su yaƙi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan shine ya haifar da yaƙin da a musulunci aka fi sani da ghazwatu bani al-mustaliq ko ghazwatu al-muraisi a shekara ta 5 annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mutanen makka sun kuma da yake yan birni ne, don haka ba mutanen ƙauye suka tattaro ba. Manyan sarakunan kafirai daga cikin kiristoci da yahudawa da maguzawa suka ta rubuta wasiƙa cewa ku zo a haɗa kai a yaƙi mutumin nan, domin mutumin nan ya zo ya ce addinin ku na yahudanci ƙarya ne, ba daidai kuke ba. Kiristoci ya ce ƙarya kuke, kuma sarakuna da ke bin al'ada da gargajiya ce ƙarya kuke, maguzawa ne ku. Sannan duk wasu 'yan kulab da 'yan daba da wata ƙungiya ta karuwai sai da aka nemi kowaɗanne ne daga cikinsu, idan ma ba za su zo ba to ko da sojojin haya ne su je su ɗauko su aiko da wakilai. Aka zo aka taru aka ritsa madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yaƙi na daga cikin dalilan da yasa aka sanya mishi ghazwatul ahzab kenan, yaƙin ƙungiyoyin duniya na kafirai. Idan kun dubi da'awa ta musulunci jama'a, in dai ta gaskata kanta cewa da'awar annabawa take wakilta, to dole ta samu wannan sura. Don haka wannan na daga cikin siffofin annabi sallallahu alaihi wa sallama tun kan yazo. Baban shi Ibrahim ya faɗi, Isma'il ya amsa addu'ar. Allah madaukakin sarki ya tabbatar cewa annabin in ya zo zai rinka karanta musu ayoyin Allah, zai rinka tsarkake su daga shirka, zai rinka tsarkake su daga zalunci, daga bid'o'i, daga fasikanci kowane iri. Wannan malamai suka ce na daukar wannan ma'ana wa yuzakihim, to sai kuma wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana karantar da su littafi da hikima. Imam Shafi'i kamar yadda ya faɗi a cikin littafin Ar-Risala, yace dukkan malamai na da ne karatu da su in suka zo fassara mana al-hikma a duk inda ta zo a cikin Al-Qur'ani tana haɗe da al-kitab, to abin da al-hikma take nufi shine as-sunna. A ƙarƙashin wannan annabi ya zo yana karantar da mutane al-kitab da kuma al-hikma. To menene bambancin wannan wa yu'allimuhum da wa yatlu alaihim? Malamai suka ce wa yatlu alaihim ayatina, yana karanta mutane ayoyinmu a lokacin wa'azi, yana karanta mutane ayoyinmu don su saurara. Dan haka yana daga cikin siffofin annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana zama yana karanta musulmi ayoyi suna saurare. Yana samun kafirai ya ce musu suna da bukata, an sun ce sai zauna ya karanta musu ayoyin alqur'ani. To sa'an nan wa yuzakkihim shine a cikin karantawa da yake kuma yana wa'azi, yana tsarkake su daga dukkanin sabon Allah. To wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana musu karatu kuma na daukar darasu kenan. To wannan ya wajabtar da kenan kowane malami banda wa'azi da yake, to dole ne kuma ya zama yana karantar da almajiran shi alkitabu was sunna. Haka muna kira zuwa ga ƴan uwanmu daga cikin malaman ƙungiyar Izala, banda wa'azin ƙasa da wa'azin mako da wa'azin duniya da wa'azin tashoshin talabijin da rediyo, a yi ƙoƙari a ba da muhimmanci game da sanya littattafai ana karantar da ɗaliban ilimi alkitabu wal hikma. Idan aka ce alkitabu wal hikma,
ya lazimta karantar da alqur'ani da haddashi da koyar da ilimin tafsiri da ilimin tajwidi da ilimin ulumul qur'an da sauran ilmomi da suka shafi alqur'ani kafin su kuma hanya kwaya ɗaya wadda mutaakhirina suka tsara ita ce a samu wani littafi a karraba. Haka muna kira zuwa ga malamai musamman manya da ake jin su akan minbarai, kowa ya koma gidan shi ko kuma masallaci mafi kusa da shi ya sanya karatun littattafai yana karantar da ɗalibai, ba wai wa'azi kawai ana jawo ayoyi ana yi musu fassara gardawa ba. A'a, a sanya littattafai waɗanda suka shafi Qur'ani ana karantarwa. Sannan sunna, a sanya littattafan hadisi manya da ƙanana ana karantarwa. A sanya sahihul Bukhari, a sanya Muslim, a sanya Abu Dawuda, a sanya Nasa'i, a sanya Tirmidhi, a sanya Ibn Majah ana karantarwa. A sanya littafin Bulughul Maram da Riyadus Salihin ba wa'azi ta daura, a'a ka dubi ɗalibai ka ce kowa ya samu littafin, a san ina za a tashi ina ne za a kwana, a karantar da su, a tintibe su, a yi musu jarabawa a ji sun iya domin gobe su ne malaman. A sanya wa ɗalibai littattafan da ke da alaka da hadisi, littattafan ilimin hadisi, littattafan ilimin jarh wa ta'dil, littattafai na ilmin rijal. A sanya wa ɗalibai ulumul ala, ilimin nahwu da sarf da balagha da adab. A sanya musu a cikin littattafai, kada malami ya zo ya riko yan wasu raiqat, yan wasu takaddu, ya zo wa ɗalibai maganganu da surutai na minti 15 shikenan a ce wai ya karantar da su nahwu. A'a, ilimi ana ɗaukan shi ne a littafi, kuma min aljildati ila aljildati. Kar ka sake yawon wa'azin ƙasa gaba ɗaya ya rudar da kai cewa ya isar maka ka karantar, wallahi bai isar ba. Ka koma garinku a matsayinka na yadda ake jinka a duk duniya, ka duba a angonku kana da ɗaliban ilimi waɗanda yau da za ka yi tafiya za ka yi ɗauko ɗaya ka dasa shi a kujerarka. Yau ba za ka kwanta ka rasu, akwai wani guda ɗaya ko akwai wasu waɗanda za su iya karantar da karatunka? Ka yi wa kanka wannan lissafin, kuma kai ne ka karantar da su ko kuwa kana jiran ne su tafi su yi karatu a wani wuri ka zo ka ce kuma su karantar, kuma in sun karantar ka ce kai ba haka da'awarka take ba, to ai baka karantar da taka da'awar ba. Waɗannan suna daga cikin mas'alolin da suka jawo wa ahlus sunna musamman da ke cikin kungiyar ƴan uwa, kungiyar izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Amma muna fatar in Allah ya so, tare da tattaruwar wannan ci gaban da aka samu na haɗewar kansu da kuma kiran da suka yi yau makonni 3 a taron da suka kira a Sokoto na cewa yanzu sun gano duk wanda yake karantar da sunna dan uwansu ne ko da baya cikin kungiya, na cewar duk wata sunna da wani ya karantar ba za su yi inkari ba saboda baya cikin kungiya. To muna fatan mu yiwa wannan zai yunkurar da su zuwa ga aiki da waɗannan shawarwari, domin idan ba ahlus sunna ba, babu waɗanda suke sauraron waɗannan maganganun da Allah madaukakin sarki yake faɗin cewa wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Ka taɓa jin waɗanda ba ahlus sunna ba suna wa'azi akan shirka? Ka taɓa jin waɗanda ba ahlus sunna ba suna wa'azi akan bid'a? Ba sa yi, saboda suna ganin cewa idan ta baga na ƙurya kashi, ma'ana in sun buga to su ne za ta tarwatsa, saboda sun amintu cewa lallai in suka ɗauko wa'azi akan bid'a to za su iya samowa da kansu tufka da warwara a cikin abubuwan da suke yi. Daga cikin ƙungiyoyin matasa a wannan zamanin akwai ƙungiyoyin 'yan ikhwan da waɗanda suka far'antu suka yi rishi daga gare su. Su ma sun taso ba sa son wa'azi akan shirka, saboda suna cewa wai yin wa'azi akan shirka da bid'a yana raba kan musulmi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan kuna cewa me kenan dangane da wannan kalmar da Allah yake cewa wa yuzakkihim, annabi yana tsarkake su. Ku
kullum in suka zo abin da suke gani tsarki shine a yi magana dangane da zaluncin da gwamnati take yi, amma zaluncin da talakawa suke yi fa ba za a yi magana a kan shi ba. to wannan magana ita ce nake wa ishara a dazu cewa dukkanin da'awa wadda take misaltuwa a matsayin wakiliyar da'awa annabawa dole ne ta zama za ta yi fada da shirka, dole ne ta zama za ta yi fada da bid'a, dole ne ta zama za ta fada da zalunci da fasikanci. idan ya zama da'awarku ko ƴan uwa musulmi da ake kira ikhwan, in ya zama da'awar kawai ta takaitu ne akan fada da zalunci da kafircin da gwamnati take, a halin ga wasu can suna shirka da hujjar cewa wai in aka kawar da gwamnatin wai a dawo a fada da wannan shirkar, ku je ku tambayi su Qalbuddin da Burhanuddin Rabbani mutanen kasar Afghanistan sun taba irin wannan hadakar, suka ce a zo a hadu amma ba za a yi magana shirka ba, ba za a yi magana bid'a ba, ba za a yi magana duk wani abu ba, dai abin da za a yi magana shine zalunci wanda yake faruwa game da gwamnati, game da talaka, kuma a yi magana fasikanci. amma shirka da abin da ya shafi bid'a kar a yi, saboda a wannan lokacin kasar Afghanistan akwai manya-manyan kaburbuka waɗanda wasu suke kewa su suke dawaci. a kasar Afghanistan akwai nau'ukan bid'o'i na al'amura masu ɗimbin yawa. wannan ya haifar da suke ganin in suka ce a cikin tafiyar su ta gwagwarmaya za su yi magana dangane da shirka da bid'a, to tafiya za ta tarwatse. da suka zo suka haɗu suka ci gaba da wannan tafiya a haka har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba su gwamnati, sai kuma suka dawo suna fada a tsakaninsu. sakamakon wannan fadan ne ya kai ɗaliban su waɗanda dalilin da yasa ake kiran su Taliban kenan. Taliban kalma ce ta yaren Pashto, wato babban yare na ƙasar Afghanistan, wanda yana aro kalmomi da yawa daga cikin ainihin harshen Larabci. kalmar Taliban ma'ana ɗalibai take nufi kawai, daga Larabci ne suka aro ta, kamar yadda Hausa ta aro ɗalibai daga talaba, haka su ma talaba daga Larabci sai ƙabilun Pashtun sai suka ce Taliban. waɗannan 'yan Taliban sai suka koma ainihin suna yaƙar su Qalbuddin da kuma Burhanuddin Rabbani. ka san cewa Burhanuddin Rabbani dan Taliban ne ya kashe shi, har falon shi ya bi shi yana tsaye da bam a cikin rawanin shi dan Taliban ya je rungumi malam Burhanuddin Rabbani suka tarwatsa gaba daya. duk menene ya kawo haka? a cikin tafiyar ɗan Taliban da tafiyar mujahidu Afghanistan babu fada da shirka, babu fada da bid'a, amma za su fada da zalunci ta bangaren gwamnati, za kuma su fada da fasikanci ta bangaren talakawa. wannan irin da'awar ita ce Muslim Student Society of Nigeria suka dauka, MSSN, cewa duk abin da za su yi magana akai, ka ai magana akan shirka, kar ai magana akan bid'a, amma a cikin gwagwarmayar MSS za a rinka magana akan zaluncin da gwamnati take yi, sannan za a rinka magana fasikanci kamar abin da ya shafi shan giya da zinace-zinace. amma shirka aka ce a wannan shi ya ba da hudaddiyar gona lafiyayya ga su Ibrahim Zazzaki suka shigo da shirka ta shi'anci a cikin MSS. lokacin da aka ga tafiya ta yi tafiya, al'amari ya yi kamari, shine kuma sai aka zo aka yi tawaye. don haka har yau MSS tana fada ba su zazzaki suna fada da ita. me yasa? saboda tun farko an shirya gadar zare. saboda haka ya ku jama'ar musulmi, wanda duk zai shirya da'awa ya shirya ta a bisa tafarkin annabta, shine kun ji tafarkin annabta. abu na farko shine yatlu alaihim ayatihi. duk wata da'awa to a rinka karanta ayoyin Allah.
sannan wa yuzakkihim a rinka tsarkake mutane daga duk wata kazanta ta shirka da bid'a da zalunci da fasikanci. To annan ne zaka sake tuno maganar da na faɗi ɗazu. Duk wata da'awa da ta ware wasu abubuwa kaɗai ta ce su ne za ta faɗa da su, to ta samu mummunan na ƙasa wadda za ta haifar mata da fitina. Don haka dole ne duk wata da'awa ta yi faɗa da shirka, domin shirka ita ce mafi girman haɗari da ke tunkarar tauhidi. Bid'a ita ce mafi girman haɗari da ke tunkarar sunna. Sannan zalunci shine mafi girman hadari da ke fuskanta adalci, kamar yadda fasikanci shine mafi girman hadari da ke fuskantar nagarta da kuma salahanci. To idan har addinin musulunci ya gini ne akan tabbatar da waɗannan abubuwa guda hudu, sune ne tauhidi, sunna, sannan adalci, sai kuma nagarta. Waɗannan abubuwan su ne manyan manufofi da musulunci yake so ya samar dangane da rayuwar musulmi. Musulmi ya zama yana da ɗawanta Allah shi kadai, yana da bin sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kadai. Musulmi ya nisanci duk abin da za a kira shi zalunci tsakanin shi da ƴan uwan shi mutane. Musulmi ya guji duk abin da za a kira shi fasikanci. To idan har ya zama musulunci sai ya kawar da waɗannan, ake samun al'adala al-ijtima'iyya, nagarta ta zamantakewar tare, ba za ta taɓa cika ba sai an samar da waɗannan kiloli guda hudu. To dole ne a yi wa'azi akan shirka, dole ne a yi wa'azi akan bid'a, dole ne a yi wa'azi akan zalunci, kuma dole ne a wa'azi akan fasikanci. To idan aka tsarkake mutane daga waɗannan abubuwan, jama'a sun jaru, ba sa shirka, ba sa bid'a, ba sa zalunci, ba sa fasikanci, to dole ne a kawo musu shari'a ta Allah madaukakin sarki. Shi yasa sai kuma abi ana karantar da su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, dole kuma a rinka karantar da su alqur'ani. To karantar da alqur'ani jama'a irin wannan wadda aka gada a kasan nan jama'a bid'a ce. Ita ce a karantar da mutum alqur'ani har ya sauka ba fassara mishi alqur'ani da wannan bid'a ce. Saboda haka ahli sunna ku daina yin haka. Sahabbai ba su san wannan hanyar ba. Suka ce in suka dauki ayoyi 10 na karatu ba za su tsallake su ba sai sun haddace su, sai sun san fassarar su, sai sun san ma'anoninsu, sannan sai sun yi aiki da tarbiyyar da aka ɗora su a kai. A ƙarƙashin haka wa yake magana hadda Qur'ani a cikin shekara 2. Ya gaba ka samu sahabi ayoyin da ya sani na Alƙur'ani yan kaɗan ne, amma sai ka same shi babban malami, sai ka same shi abidi mai ibada, sai ka same shi zahidi mai taka tsantsan, saboda waɗannan ayoyin yan kaɗan bai musu gaggawa ba, ya san ma'anarsu, an koyar da shi tarbiyya kuma yana bin tarbiyyar da aka koya mashi. Allah bai cewa yake walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Ku zama masu tarbiyya, ko ku tarbiyyantu kuma ku tarbiyyantar da littattafai da kuma darussan da kuke yi. Saboda haka jama'a musulmi baya cikin sunna irin wannan hanya da ake karantar da alqur'ani. Lalle a yi kokari a gyara, amma matsalar da ta faru an keto wani yanayi ne wanda wannan yanayin ya ainihin haifarwa da mutane ci gaba da bin abin da mutane suka gino akai. Kuma wannan hanyar da ake karantar da alqur'ani ita ce hanyar da ‘yan bid'a suke karantar da alƙur'ani. Amma Abdullahi ɗan Mas'ud Allah ya ƙara mishi yarda, a matsayin shi na babban alaramma yake cewa la yakun hammu ahadukum akhir sura, kada ya zama kullum himma ɗaya daga cikin ku ƙarshen sura. An fara koya maka wattini waz zaitun, malam ya biya maka ayoyi 2.
sai ka fara bincikowa cewa wai shi da sauran wajen aya 6 kai an fara buwa maka ainihin ka kai izu 3 sai ka ce tabbi ji wannan dai ka abu to Allah bai ce muke yace la yakum hammu ahadukum hadha kada ya zama himma ɗaya daga cikin wannan ci domin duk wanda ya sa irin haka ko to zai ci da zuci ka san me ke sa direbobin taxi da direbobin motocin haya suke yawan gamza hadari shi da in ya tashi tafiya zai tunanin tafiyar ta awa 3 ce zai tunanin cewa tafiyar kilomita 120 ce madadin ya dubi yara motar shi take yara hanyar take yara wani da fasinjoji wane yanayi ne zai je a hankali ya kai shi lafiya sai ya rinka duba yanzu ta sauran awa 2 da rabi idan haka sai ƙara carkewa to ba a haka ko ba karatun alkur'ani ku kiyaye wannan shi ya haifar da wani abu da za ka ga har yau ga malaman ahlus sunna in suna karatun alkur'ani ko suna tafsirin alkur'ani sai ka ga suna yin irin wannan bid'ar saboda ba a yi gyare-gyaren nan da muke cewa ba game da ainihin alkur'ani a da idan malami ya zo yana tafsiri a ƙasar Hausa idan majabakin shi ya jawo wata aya idan ya zo ƙara aya sai ga shi ya kara bakin shi sai su ƙara fatare ko kuma saurare sai ku doka kabbara har yau ahlus sunna suna wannan bid'a ce ta daina burge ku bid'a ce kowa yayi ta rabu da shi bid'a ce to wannan gyare-gyaren jama'a sai an samar da su a wajen karantar da alqur'ani ku zo ku biya wa yara ayoyi 5 ko ɗaliban ka ayoyi 5 a wannan ranar babban abin da zai baka muhimmanci ko abin da baka bawa muhimmanci shine kokarin karantar da su su iya fitar da harufan ɗaya bayan ɗaya abu mafi muhimmanci a wajen karantar da alqur'ani shine makharijul huruf su iya fitar da harufan sa'annan wasulla sa'annan sai ahkamut tajwid wanda suka shafi nuna sakina da tanwini da maddodi da kuma waqafi da abubuwan da za su biyo baya to kaga wannan ba lallai ne yau in ka biya musu wal asr wanda take ayoyin ta uku ne kuma ta aitattu ba lallai ne a wannan ranar a dauke ta a gama ba ka biya musu wal asr a tabbatar da cewa sun iya faɗin alif kafa din nan daidai sabu din nan sun iya faɗin shi daidai to sabu din nan kaga dauni ne da shi amma da yake aya ce zaka tsaya to da sabu din bara'un din fatahar da ke kan alif kafa ake so ta daure su wal asr ba wal asr ba wal asr a tabbatar sun iya faɗin haka sannan innal insana lafi khusr a tabbatar wannan nunin wadda take mushaddada mun guba da shabba din nan sun iya fadin ta sun yi mata gunnar da ake so innal insana kar su zake ce innal insana sun zake kar kuma su khaffafa innal insana a tabbatar a tsaya a bisu a hankali wa yu'allimuhum alkitaba muke magana yana karanta da su littafi sannan idan aka gama wannan gaba ɗaya sun iya furta makharijul huruf a dawo a dubi suna karanta wasu nan daidai wal asr sai a nuna musu menene ya haifar da kasara din nan a ƙarƙashin ra'un ta asri kashi farkon magana ne mubtada ne sai a nuna musu ai wannan suna na al-asr wannan ism al-asr ya biyo bayan wata rantsuwa ce da wawunta kuma huruful qasm suna daga cikin huruful jarra kage yanzu kana koya musu makharijul huruf tajwidi kage yanzu kana koya musu me kana koya musu nahwu duk idan aka gama wannan kuma sai ka dawo kana kokarin bambance musu menene bambancin sadun din nan da waccan sinin wal asr sai ka ce musu nan sabi ne to ya ake furta shi ina ne makharaj sai ka jawo kai musu drawing idan karantawa ce a Quranic lab idan laboratory ne na alqur'ani
ma'ana muna da program yanzu wanda yake za a loda shi akan computer duk abin da kake so sai ka harba wa yara a bango sai su rinka gani sai a ce kun ga yadda makoshin dan adam yake cikin wuya sai a ce to kun ga inda sabo yake fitowa ga inda yake ga inda yake idan ka fita da akwai inda zaka taba computer kana taba sado sai su ga inda makoshi yake sai a ce kowa ya kokarin haka yayi duk waɗannan suna daga ƙarƙashin wa yu'allimuhumul kitaba a karantar da su littafi a tabbatar sun iya bambance makhraj na sinun da sadun su iya bambance tsakanin sa'un da shinun su iya bambance tsakanin dalun da badun su san ina ne makhraj kaza sannan menene siffar kaza waɗanne harufa ne suke da tarayyar makhraj sannan suka sha babban wajen sifa duk a karantar da su duk wannan yana ƙarƙashin wa yu'allimuhumul kitaba an fahimta jama'a idan aka gama wannan gaba ɗaya sai a tabbatar kowannen su ya haddace don haka karka sake a matsayinka na malami a tara maka yara 20 a aji sun yawa malami ɗaya yara 5 yara 10 ana nan ana tafiya yana duba bakin kowanne daga ciki ana kula da haddar kowanne wa yu'allimuhumul kitaba yanzu an tabbatar yaran sun haddace to sa'an nan sai kuma malamin a cikin wannan abin sai ya zo ya fara yin wani abu a cikin fagen ilimi shine akwai wanda yake slow learner akwai wanda yake sai an bi shi sannu a hankali kwarai yake fahimta akwai kuma wanda yake yana da gaggawar fahimta to aka tafi sai malamin sai ya ware su sai a sake fita musu aji da wannan ne za ku gane sai gwamnati ta fitar da kuɗi sai malamai sun ba da lokaci sai iyaye sun ba da goyon baya idan kafirar gwamnati kuke fama da ita wadda take rayuwa in the most secular system cewa ba ruwanta da Allah ba ruwanta da addini to iyaye babban goyon baya da za ku bayar daga ciki shine ku tabbatar da ƴaƴanku ba sa makara ku tabbatar da ƴaƴanku suna nazari a gida sannan dues da aka sa da ake kiransu tuition fee ko school fees kudin makaranta ku tabbatar da cewa kuna biya tun kafin lokaci domin ya zama ana da wadatattun malamai a lokacin da aka tara wa malamin can yara 10 sai aka gano cewa 5 daga ciki suna da gaggawar daukar karatu 5 kuma suna da jinkiri kun ga za a raba aji wannan zai buƙatar da sabon aji da kuma ƙarin malami idan babu kuɗi idan babu resources idan babu infrastructures in babu gine-gine ina haka za ta yi shi sa musulmi sai kun yi wa alƙur'ani wannan hidimar malamai sai kun yi wa alƙur'ani wannan hidimar sannan zai zama wa yu'allimuhumul kitab domin ba wai kai ku karanta da qur'ani a bisa al'adunku ba lallai ne ku karanta da alƙur'ani yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karantar idan duk aka gama wannan aka tabbata yaran nan sun haddace to sannan sai malam ya ce to alhamdulillah yanzu kun haddace wannan bangare na alqur'ani to sai zo sai musu wani wa'azi na musamman akan muhimmancin hadda alqur'ani hadarin da ke ga wanda ya haddace qur'ani ya bari ya zube sannan wace hanya musulmi zai bi ya rinka tarbiyyar haddace ta alqur'ani ya rinka yawaita tilawa ya rinka yawaita nafiloli ya rinka tashi da daddare yana karantawa imma a zaune imma a nafilfili dukka karantar da yara wannan da gama sai a ce to yau kuma za a yi tafsirin wannan sura ta al-asr ne to in ka zo tafsirin ba tafsirin ibnu kathir za ka dauko ba in ka zo tafsirin ba rabbul azhar za ka dauko ba jallalaini ba qurtubi ba a'a baka buƙatar waɗannan da kake tarbiyyar su a matakin farko sai ka ɗauko wani tafsiri baka buƙatar in ka zo tafsirin sai ka ce malam mujahid da malam dahak sun ce kaza malam ada'u da malam ikrimatu suka kaza suka ce imam al-qurtubi kaza fassara aya ibnu kathir kaza fassara shi ko abubakar bin ga abin da yace amma jalaluddin suyuti ga abin da yace shankiti ga abin da yace shaukani ga abin da yace kai wannan na masu digiri ne uku ba ka musu duk wannan ba ka zo ka tasa su ne gaba wal asr sai ka ce musu wannan aya Allah madaukakin sauki
yana rantsuwa da zamani sai ka tuno musu kun tuna na ce muku wannan wawun ta mece ce wani zai ce wawul qasm wawun ce ta rantsuwa to Allah yana rantsuwa da zamani to yanzu Allah a matsayin shi na mahalicci kuma yana rantsuwa da halittu kenan yanzu ma kenan ya halatta in rantsa da rawanin sarkin musulmi sai ka ce musu a'a ba haka abin yake ba shi Allah da yake shi mahalicci ne shi yake sama da kowa to a tsarin rantsuwa dole ka rantse da abin da yake sama da kai don haka mu halittu abu ɗaya ne yake sama da mu shi ne Allah don haka da Allah kawai ake rantsuwa ba a rantsuwa da kowa bayan Allah don duk wanda baka duba a duniya kaf halitta ne to kaga inda kuka zama ɗaya da shi kenan to waye mahalicci to da shi baka rantsi to shi kuma Allah da ya zama babu wanda yake sama da shi ba wanda yake daidai da shi sannan a matsayin shi na mahalicci da yake da iko akan komai to yana da iko ya rantse da komai don haka Allah ya rantse da al'asr to kaga a nan yanzu bayan kai musu fassara ko to kuma kana ainihin jan hankalin su zuwa ga tauhidi kenan don haka ba a rantsuwa da komai sai Allah to sai ka ce me yasa Allah ya rantse da zamani kana nan da Qur'ani ko tafsirin ba za ka rike a gaban ka ba kai ne zaka je gida kai nazari sai ka zo ka tace musu khulasa sai ka ce me yasa Allah ya rantse da Al-Qur'ani ai me yasa Allah ya rantse da zamani saboda ya nuna maka cewa zamani yana da matukar muhimmanci ka yi kokari a zamanin da Allah ya raya ka kaga cewa ka bautawa Allah ka yi kokarin a zamanin da Allah ya raya ka kaga cewa ka samar da zaman lafiya ka yi kokari wannan zamani da Allah ya raya ka kaga ka samar da ci gaba a zamanin da Allah ya raya ka ka yi kokari ka samar da abin da ranar lahira zaka amfana to sai ka wa'azantar da su da gwargwadon yadda shekaru su yake idan mata ne da gwargwadon yadda suke idan maza ne manya in samari ne in ka wa'azantar da su sai ka ce to duk inda kuka ji rantsuwa to akwai wata babbar magana da za ta biyo baya ne ba su ce kwarai da gaske sai a ce to don haka sai Allah ya biyo baya da cewa innal insana lafi khusr mutum ya shiga uku ya lalace sai ka ji wani yaro ya ce tsija malam har da Musa ya ce a tsaya ka ci ka ga nan abin da Allah yake nufi da mutum to shine kafiri wanda yake jin magana Allah to ya shiga uku ya lalace amma kaga ai Allah ya ce illal ladina amanu sai mu'minai kaga mu'minai ba su shiga uku ba wa amilus salihati to su ma mu'minai sai sun yi ayyuka na gari to kaga anan ne zaka kawo mishi to bayan imani zaka rinka yin sallah zaka rinka yin azumi zaka rinka yin zakka zaka rinka yin haji to sai ka ji wani yaro ya ce to mana ai ba ni da kudin yin aikin haji ba ni da kudin kaza duk sai ka bi kai musu bayanai to amma zaka dubi menene yanzu su yake wajibi a kansu za ku ba da muhimmancin sallah sannan in azumi ya zo kowa ya kokari yayi sannan biyayya iyaye za ku rinka bin iyayenku kar ka sake ka saba uwarka kar ka sake ka bata mahaifinka abokan ubanka makwabta dangi kaza duk sai ka wa'azantar da su cikin minti 30 ka fassara musu wannan aya sai su tashi su to goban ka zo ko ba zuwa ba a ce to shikenan yanzu kuma za a shiga wani mukulli ba a'a sai ka ce wane ne zai iya karanto mini suratul asr da muka karanta ta muka tafsirin ta zuwa jiya sai daga kowa daga hannu don kowa akan ta bangaren ne alaramma ne to sai kai amfani da psychology sai ka dubi a ajin waye aka rona amma ya daga hannu zai iya sai ka ce wa na karanta yana niki sai ga are mai dariya don shi ba ma an rena shi to idan ne sai ka ce Allahu akbar sai ka kambama shi to sai ga kowa jikin shi ya sanyi to ka fara dago tunanin shi kuma shine a da yana da ash'ur bin naqas yana jin naqasa saboda mai yiwa dama shi baya iya haddacewa to yau ya haddace mai yiwa dama a gidan shi agola ne saboda haka yaran gidan sun rena shi to wannan renin sai biyo shi har cikin aji ash'ur bin naqas
duk wanda ya karanta NCE ko education ko wane ne ya san irin wannan akwai yaran da ba gansa aji suna da tsoro bai da sakin jiki mai yawa yana da wata azababbiyar uwa ne a gida ta firgita shi a mai yawa uwar shi ta mutu ne ko ta fita wannan da ke rike da shi tana gallaza mai wannan tsoron sai biyo shi har aji to yanzu kai malami zaka yi ta kokarin cire mishi kar fa ku manta duk a karkashin wayu allimuhumul kitaba ne kana karantar da shi littafin Allah ne idan ka gina wannan sai ka ainihin ce to kuma cikin kuwa zai fassara mana wannan ayar sai a samu wani sai ya tashi ya fassara idan ya kuskure aka yi mai dariya sai ka gyara musu ka ce an yi kuskure ba dariya ake ba ka bi su a hankali kana tarbiyyar su ina gama sai ka ce to shikenan wane ne ya taba ganin wani malami yana tafsiri ba ga kowa daga hannu wace na taba ganin malam Jafar wani zai ce na taba ganin Abubakar Gumi wani zai ce na taba ganin Dawud Bauchi wani zai ce na taba ganin haka kowa zai faɗi na shigo sai ka ce to yanzu muna son waye zai mana tafsiri a ajin nan waye zai ja baki sai a fito da wani sai zauna sai a ce to wani zai ja baki wani zai tafsiri to mu kuma masu saurare ne wannan duk kana tabbiyar su kana karantar da su littafin Allah sannan kana gina tunanin su to kun ga makarantar da za a yi wannan karatun ko to gini na musamman za a yi mata tana buƙatar facilities na musamman tana buƙatar malamai na musamman tana buƙatar kuɗi na musamman tana buƙatar lokaci mai cin gashin kanshi ya asaf waɗannan abubuwan da na faɗi dukkanin su theories ne wato nazariyat ne a rubuce ne suke amma a aikace fa to sai an dage a yanzu da na faɗe su zaka ji daɗi zaka ga ɗan da ya samu karantarwa ta wannan ina ma a ce ɗanka ne to amma wace gudunmawa zaka iya irin wannan ta samu wane irin goyon baya zaka bayar game da in hakan ta samu ta ɗore wanda irin goyon baya da fatan alheri zaka samar dangane da a haɓaka waɗanda ake da su jama'ar musulmi gaskiya karatu yayin karatu amma lokaci ya ƙure ba mu saurara anan insha Allah ta'ala idan mun zo karatu na gaba za mu tashi akan wannan aya mu sake jaddada magana akan wayu allimuhumul kitaba wal hikma kun ga yadda kuka ji na faɗi game da Qur'ani haka sunna haka take bukata sannan ga wata gaba ƙarshen ayar wanda yake ya ma fi kowanne kuma wa yu'allimuhum ma lam yakunu wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun ka zo ka samu mutanen da ba su san komai ba kana son ka karantar da su alkitabu was sunna wato bakaken jahilai ne kana so ka karantar da su alkitabu was sunna za mu zo mu tattauna wannan duk wannan yana daga cikin albarkar karatun alqur'ani jama'a daga nan za ku gane mutanen da suka rabu da alqur'ani to sun tafka babbar asara dangin ga suna kauye mutanen anguwarku mutanen da kuke zaune kai Allah ya sa malami ne kai Allah ya sa ahlus sunna ne kai Allah ya fahimtar da kai alqur'ani kai Allah ya baka ilimin sunna ya za kai ka karantar da su abin da ba su taɓa sani ba kuma ba za su taɓa sani ba inda ba don kana tare da su ba ba za su taɓa sani ba inda ba don Allah ya aiko da annabi da su ba za mu zo mu tattauna waɗannan abubuwan insha Allah ta'ala a darasin tafsiri wanda ke gaba jama'an musulmi ne muku fatan alheri gaba ɗaya nake cewa na farko karatuttuka kamar yadda aka ji insha Allah ta'ala sun dawo kamar yadda ainihin aka tsara su haka insha Allah ta'ala bayan an kashe na'urorin ɗaukar karatu zan yi ƙarin bayani wanda ainihin zai biyo baya da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alhamdulillah aswa dan saura